Hamisu Breaker ya kafa tarihi a arewacin Najeriya. Tsohuwar jaruma Rashida mai sa'a ta wulakanta matashin da ya ce yana kaunarta don aure ta hanyar yi masa barazana. Naziru sarkin waka ya yi wa masu yi masa shagube martani. Duniya gidan haya ce idan zaka bar ta ba notice. Yadda mai izzar so yake karɓa kyaututtuka daga wurin yara. Hamisu Breaker ya kafa tarihi a arewacin Najeriya. Tauraron mawaki Hamisu Breaker ya kafa tarihi a arewaci da ma Najeriya baki daya, inda wakarsa jarumar mata ta zama ta daya cikin wadda suka fi daukar hankali a shekarar 2020. Turntable Chart ta bayyana Hamisu Breaker a matsayi na daya cikin mawakan Najeriya 10 wadda suka fi daukar hankali a shekarar 2020. Wakar jarumar mata ta samu karbuwa sosai tsakanin musamman ma'aurata a arewaci, sannan za a iya ce kullum corona ta karawa wakar armashi, inda mata suke ringa amfani da ita suna wa mazajen su rawa, wanda aka sama abin suna Husband Dance Challenge. Wannan na nuni cewa yanzu mawaki ba sai ya je Lagos kamin ya samu ɗaukaka ba, kamar yadda yake faruwa a baya, sannan kuma sai wakan da an yi a turanci kamin za ta samu ɗaukaka a Najeriya. Duba wakar jarumar mata an yi ta ne da Hausa. Kamar yadda Turntable ta rawaito, Justin Bieber a matsayin na 10, Mr. Easy a matsayin na 9, Fireboy a matsayin na 8, Flavor a matsayin na 7, Naira Marley a matsayin na 6, Joeboy a matsayin na 5, Davido a matsayin na 4, Masu Chinwo a matsayin na 3, Simi a matsayin na 2. Hamisu Breaker ne ya zamo a matsayin na 1. Tsohuwar jaruma Rashida mai sa'a ta wulakanta matashin da ya ce yana kaunarta don aure ta hanyar yi masa barazana. Rahotannin da muka samu yanzu haka sun tabbatar da cewa tsohuwar jarumar wasan Hausa kuma tsohuwar mataimakiyar gwamna Ganduje Hajiya Rashida Adam Abdullahi mai sa'a ta yi wa matashin nan da ya wallafa bukatar aurenta a kafafen sada zumuntan zamani. Matashin mai suna Musa Rafin Kuka ya sha barazanan wajen mai sa'a, inda ta bayyana masa cewa za ta ɗauki mataki a kansa matukar bai yi bidiyon neman gafara akan yana kaunarta da aure. Matashin dai tuni ya yi bidiyo bayar da hakuri ga mai sa'a, sai dai alama matashin ba da son shi ya yi bidiyon ba, dole kawai ce ta sa shi bisa alama. Idan ba ku manta ba dai kwanakin bayan nan dai mai sa'a ta bayyana ra'ayinta game da cewa ko yanzu idan ta samu miji za ta yi aure, sai kuma gashi dama ta samu, ta yi arangama da sabon zukekin matashi, amma sam ta ki aminta. Naziru sarkin waka ya yi wa masu yi masa shagube martani. Idan mai kallo bai manta ba, mun kawo muku yadda Adam A Zango, Ali Jita, Umar M Sharif, Nura M Inuwa suka yi wa Naziru sarkin waka shagube kan motar da aka yi masa alkawari keran G-Wagon 2019 a bikin dan China.
Sai dai Naziru sarkin waka bai sake ce uffan ba kan maganan. Abokan sana'arsa suna ta neman sokanansa inda suna ta wallafa irin motar a shafinsu, kowa da irin nashi maganar. Jiya ranar Juma'a muka samu Naziru sarkin waka yi zafafan martani inda ya gode wa Allah da ya masa komai, kuma ya bayyana Allah ya raba shi da 'yan wuta. Mawakin ya faɗi haka ne inda ya wallafa hotonsa a shafinsa na Instagram inda yana cewa ina godewa Allah da komai, kuma ina roƙonsa ya sare ni daga halin 'yan wuta. Naziru dai bai bayyana waye 'yan wutan ba, amma dai kwanakin baya kamar yadda muka faɗa Adam A Zango, Umar M Sharif, Ali Jita da kuma Nura M Inuwa suka yi masa shaguɓe. Duniya gidan haya ce idan za ka bar ta ba notice. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya yi wasu magana da ya ja hankali, inda yana bayyana yadda zaman duniya take yayin da ya kwalliyar sallar Juma'a. Jarumi yana ɗaya daga cikin manyan jarumai a masana'antar Kannywood. Shi jarumi ne wadda aka yi mai lakabi da Gambo Ubantani. Sadiq Sani Sadiq ya bayyana ita zaman duniya sai a hankali, a cewarsa duniya gidan haya ce, ba kamar gidan haya da ke cikin duniyar ba. Jarumi ya faɗi hakan ne inda ya wallafa hotonsa a shafinsa na Instagram, inda yana cewa duniya kamar gidan haya ce, amma sun bambanta da gidan haya. Dole ne wata rana ka tashi, amma fa sai an baka notice, kuma idan ka bada hanzari ana iya karɓan hanzarinka. Gidan duniya ma dole ka bar shi, amma ba lallai sai an baka notice ba. Tashi ka nema lahira tun lokaci bata kubce maka ba. Duniya mai halin dan mangoro ce, kana cikin sha yana subcewa. Barka da Juma'a. Yadda mai izzar so yake karɓa kyaututtuka daga wurin yara. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Lawan Ahmad, wadda shi ke shirya fim mai dogon zango a shafin YouTube mai suna Izzar So. Masoyansa yara suna kawo masa ziyara da har da ma kyaututtuka. Shirin Izzar So na jarumi Lawan Ahmed ta yi fice cikin karamin lokaci, inda ta samu labari mai ma'ana, kuma fitaccen jarumi ne ya shirya fim ɗin wadda ya daɗe a harkan fim. Ko ina ka je yankunan Hausawa sai ka je ana Izzar So. Hakan yasa ana kawo masa ziyara, inda wasu yara kanana suna kawo mai kyauta, kamar yadda ya bayyana a shafinsa na Instagram. Jarumin ya wallafa hotunansa ne tare da yaran, inda yana cewa masha Allahu, yau dai kuma ranar yara ce, suna ta kawo min ziyara saboda Izzar So. Kun san an ce duk abin da kaga yara a ciki akwai albarka a ciki. To madadin Izzar So team muna kara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kara rufa mana asiri. Ya sake wallafa wani yana cewa Fahud masoyin Izzar So, tun daga samiyar Boka Hotoro ya tattaki ya kawo min kyautar kofin kek saboda soyayya. Masha Allah, Allah saka da alheri, amin. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.